Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da Scrumptious Kitchen. Yau abin da za mu yi shine gireba. To ga ingredient ɗin da za a amfani da shi idan za a ita gireba. To da farko za a samu bowl sai a zuba fulawa. Bayan an sa fulawa sai a ɗauko siga niƙaƙƙe shi ma sai a zuba a kai. Bayan an zuba siga za a ɗauko madara ta gari ita ma za a zuba a kai. To bayan an zuba madara za a sa spatula ko abin juyawa sai a jujjuya saboda a samu ya haɗe. Daga nan za a ɗauko man gyaɗa sai a zuba. Da an sa man gyaɗa za a ɗauko butter narkakkiya wato melted butter sai a zuba a kai. Bayan an sa za a ɗauko flavor vanilla flavor sai a zuba. To sai a ɗauko spatula sai a juya a hankali. Ai ta juyawa har sai haɗin gaba ɗaya ya haɗe ya yi kamar bread crumb. To idan ya haɗe gaba ɗaya ya zama kamar bread crumb to shine haɗin gireba. Haɗinmu ya yi mixing kenan, ya haɗu sosai. To ga haɗinmu nan ya yi kamar bread crumb. To za mu yi shaping sannan mu sa abin gasa. Za a ɗauko kanto a zuba a cikin ludayi sai a zuba wannan haɗin a cikin ludayin. Ana ɗan daddanawa da hannu saboda ya levelin. To bayan an daddana ya haddannu sosai za a ɗauko baking tray za a sa mai foil paper sannan sai ki dan buga ludayin ki kwafi gireba da kai. To gashi nan gaba ɗaya na yi na gaba ɗaya duk na kwakwafi a kai. To daga nan za ki sa a preheated oven a 180 degrees celsius na minti 15 ko kuma idan kin ci kanshinta ya bayyana ko kuma idan ta yi golden haka. To haka ake ita wannan gireba. Da farko kun ji daɗinta kuma za ku gwada. Kuma za ku yi following ɗinmu a Instagram at Scrumptious Kitchen da kuma YouTube channel ɗinmu at Scrumptious Kitchen. Thank you very much. Na gode.